Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To wannan sirri da muka zo kuka ga mun zo muku da shi, sirri ne wanda yana abubuwa guda biyu. Hanya na farko na wannan sirri ne wanda ya zama na mujarrabi ga waɗanda suke kira akan wai ana neman layar ɓata. To insha Allah ga layar ɓata mun zo muku da ita mujarraba, wadda insha Allah idan mutum ya yi amfani da wannan laya, ko kawunan mutanen ma ba za ka gani ba in kana tafiya. Insha Allah wannan layar ɓata ce mujarraba, wadda duk wanda ya yi ta insha Allah zai ɓata ɓat, wadda ba za a gan shi ba. Ga takarda mun zo muku na gida, layar ɓata ce kaifiyan, wadda insha Allah duk wanda yake so ya ɓata a doron ƙasa, yake so ya yi wata tafiya da wasu mutane azzalumai kada su gan shi, ko yake so da zarar wani abu na tashin hankali ya zo nan take ya ɓace ɓat, a neme shi a rasa. Ko yake so ya zamana duk inda yake so ya shiga, amma ba mu ba da wannan laya don mutum ya shiga ma'adanar mutane, ma'ana bankin su ko ɗakunan jama'a don mutum ya yi sata ba. Mun bayar da ita ne ga waɗanda suke aiki, ko manya-manyan sarakuna, ko manya-manyan alƙalai, ko manya-manyan sojoji, ko custom, ko immigration, wanda in hali na damuwa ya zo yadda za su ɓata, Allah ya kuɓutar da su, ya kuɓutar da rayuwarsu. To insha Allah saboda haka muka ba da wannan laya, da kuma almajirai wanda suke so su ci abinci akan abin da ya shafi harkar layar ɓata, ko ana yawaita nema a gurinsu mutum yake so, amma dai in mutum ya ɗayan Allah da ta ishe hijari tsawon rayuwarsa. To sai dai kuma wajen jarin sai dai kai taka tsantsan a matsayinka na almajiri, kada ka kalli kuɗi. Duk wanda za ka ɗauki irin wannan abu mai muhimmanci ka bashi, abu na farko ka fara duba shi menene abin da zai yi da ita, kuma wani irin abu wani irin amfanarwa za ta yi ma al'umma. Sannan kuma mu sani layar ɓata, layar bindiga, tana ɓata wa almajiri lokaci, tana ɓata masa lokaci, tana ɓata 'yan kuɗaɗen da suke hannun shi. Saboda haka kada mu mai da hankali a irin waɗannan hanyoyi na layar ɓata, layar bindiga, kau dabara sagau. Mafi yawanci waɗanda suke akan hanyoyin malaman za ka ga akwai damuwoyi sosai a kansu. Mutum zai ta tallata maka abu, amma za ka je ka tarar abin ba haka bane. Za ka yi ta yawo, wadda ko mu mun sha wahala akan irin waɗannan layoyi kafin a samu ta gasken mujarrabar. To insha Allah idan dai mutum yana so ya samu layar ɓata kaifiyan mujarraba, to insha Allah ga ta mun zo muku da ita. A yadda ake aiwatar da ita wannan layar ɓata, insha Allah idan za a yi ta, ana samun baƙar akuya. Idan aka samu baƙar akuya, za a samu ƙwan makwarwa fakara. Idan aka samu ƙwan makwarwan nan, za a samu ƙwan baƙar kaza, za a samu zige. To insha Allah idan aka samu waɗannan abubuwa, za a samu wannan ƙwan makwarwan da ita ƙwan baƙar kazan nan, za a fasa. Idan aka fasa su ɗin nan, to insha Allah za a zuba su a cikin wani abu, za a zuba wannan zigen a dama da shi, zai zama kamar shine tawada. Za a samu ɗan jinin baƙar akuyar nan, za a zuba kaɗan a cikin wannan tawadar. To idan aka zuba, insha Allah za a samu baƙar takarda, za a rubuta wannan hatimi. Ku kula da takardar nan, tana da matuƙar muhimmanci. Ku duba da yadda aka inganta ta, tsohon sirri ne na gida ga waɗanda suke neman layar ɓatar nan. To insha Allah idan suka yi wannan, za a rubuta wannan hatimi kamar yadda kuka gan shi akan wannan baƙar takarda. Idan aka rubuta, to insha Allah za a samu ita wannan kitson baƙar akuyar, za a ɗan haɗa da gashin baƙar akuya, sai turaren bangabuza, shi za a zayyafa a cikin wannan kitson, da shi wannan ganyen, da shi wannan gashin baƙar akuya. To idan aka zuba shi, za a turara wannan layar da ita. Amma tun lokacin da kai wajen ɗinke ta, ka samu gurin da za ka ɗan ɗaura mata zare ko lilau, wadda in ka gama rataye ta ake a ƙasa. Don in ka ɗinke ta ka gama, in ta haɗu insha Allah kana ajiye ta a ƙasa, babu wani abu da yake ɗaure ta, ko sasari, ko ɗan wani ƙarfe, to ka yi asarar banza. za ka neme ta ne ta ɓace. To insha Allah daga nan sai mutum ya ɗauke ta, sai ya ɗan turara ta da wannan abubuwan. Ana turara ta ne tsawon kwana 3, za a fara Talata, Laraba, Alhamis. To insha Allah daga nan an gama. To daga nan insha Allah bayan kwana 3 ɗin nan ma, za ka je wani lokaci tana kukan magiya, wani lokaci tana kukan jariri. To insha Allah falaya ta haɗu. Duk inda kake so ka shiga a duniyan nan,
to bi iznillahi ta'ala wannan laya za a shiga da ita kuma babu wanda zai ganka, kuma da Allah ga layar batan nan ajarraba insha Allah. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 081 300 10609. Mai magana alaramma wanda aka fi sani da barista, wanda ake malakabi da maji daɗin rauhanai Zaria. A wanda ya kasance kuma ba layar yake so ba, to insha Allah ana samun allo ne a yi wannan rubutun, an yi allon a rubutun, in an yi rubutun a jikin allo insha Allah sai a wanke, sai a turara shi da waɗannan abubuwa tsawon waɗannan kwanaki insha Allah, sai a wanke rubutun sai a bashi ya wanka da shi. To insha Allah bayan yayi wanka da wannan abun, duk inda ya kaddara bai so jama'a su ganshi insha Allah nan take zai wuce wannan gurin. Insha Allah haka sirrin yake, sirri ne mujarrabi na layar bata. Mun yi bayani dalla dalla, da Allah sai a tsaya a nutsu idan za a yi, domin abu ne mai matukar muhimmancin gaske. Ga wanda basu gane ba za su kira mu a 0803 1 sannan waɗanda suke magana akan layar bindiga wacce za a gwada kada bata tashi ba, to insha Allah idan mutum yana so ya juya wannan hatimi kamar yadda malam ya mana magana akan bindiga, yadda in an buga ta ki tashi, komai tsafin da aka yi ma bindigar, komai shirin da aka yi mata, to insha Allah idan mutum zai aiwatar da wannan sirri, ana samun jinin kunkuru. Idan aka samu jinin kunkuru za a haɗa da jinin bushiya, idan aka haɗa su za a ware su guri ɗaya insha Allah mutum zai samo dayi da tsidau, zai haɗa su a ciki, idan suka tsotse zai samu wannan turare na bangabus, idan ya same su zai zuba a ciki, idan ya zuba su a ciki insha Allah ana samun sharar karmami irin wadda guguwa ta ɗauka, to insha Allah kafin su zo ƙasa ake samu a cefe su, sai a haɗa a cikin waɗannan abubuwa sai a daka sai a ajiye. To abinda ake insha Allah idan mutum zai aiwatar da wannan sirri, ana rubuta shi ne a jikin rigar makaho. Za a ɗan samu ɗan yanki na makaho sai a rubuta, idan aka rubuta waɗancan mahaɗai da muka faɗa, to insha Allah da su ne ake turara takardar. Idan aka turara takardar nan insha Allah za a samu ita wannan laya, za a ɗaura mata wuri a bayan ta nan, za a ɗaura mata wuri a wancan bayan, za a je a haƙa gidan tururuwa daga ɓarayin arewa a sa. Ranar Lahadi ba za a ɗauko layan nan ba insha Allah sai ranar Lahadi. Ranar Lahadi kana zuwa za ka je ka tara an cire wurin, saura layar kuma za ka ji ta jagab na shashe take a jiƙe da ruwa, wata kuma in ka matsa za ka ga hayaƙi ne ma ke fita a jikin layar. To in Allah ya daba ma sai ka je gurin wani mutum mai bindigar toka ya gwada maka ba, laya ta gama haɗuwa. To insha Allah daga nan sai a zo a yanka akuya, sai a yi tuwon shinkafa, a tara jama'a a raba sadaka. Shimfiɗar da za a yi na sadakar, a tsakiyar shimfiɗar za a sa layar a ƙasa, sai a zauna a ci wannan abincin, in nama sai a raba jama'a naman sadaka. To daga nan wannan laya insha Allah kowace irin bindiga aka gwada da ita bi iznillahi ta'ala ruwa zai fita a bakin bindigar, kuma bindigar ba za ta tashi ba insha Allah. Komai abin bindigar in Allah ya, bindigar ba za ta tashi ba. Wannan maganin bindiga ne kaifiyan mujarrabi, kuma da Allah a gwada kowace irin bindiga aka harba mu wannan laya insha Allah ba za ta ci ta ba insha Allah. Mun zo muku da abubuwa mafi wahala guda uku, bindiga guda biyu, bindiga layar bata, kuma insha Allah muna nan tafe za mu zo muku da sagau insha Allah. A saurare mu. Don neman ƙarin bayani da Allah a kula da maganin bindigan nan, ba mu amince a bawa mutane ɓata gari ba. Don neman ƙarin bayani ana yi kira a 081 300 10609. Mai magana alaramma wanda aka fi sani da barista, wanda ake malakabi da maji daɗin rauhanai Zaria.